ka sha samun mun gonaki da dama kuma ina ta a maka da rubutu samu ka samu yasa na baka ga kwantena kuma ka ke ka samu ka ji da yanzu ma ka kuma za mu tsananta za mu ci gaba za mu tsaya mu yi lissafi mu yi ba kwatanta a mana adalci riba mu shiga ciki da waje riba kai alaji ba su mun zaka ba ai nan mun gani mun saba san gole da mun ga kula mai albarka mun ba wani zaki gaskiya ba wani babu da wuri ya wuri da ba a gani ga babu zaki a wani
ka wallahi magana sana kwana biyu na wuce gona ko kwana biyu sai a gona nan ba kuna da maka fara kokari wallahi kuma kai ga wallahi sai an ka je gara mu ɗan wanka zan ba ku naira 50 a da ina amfani aiki kai to haka ne
je lokacin sarauta ba da sun ka amshe mu gona to shine yanzu gona karan tana ake kullum ya ce haka kabo sai ka san ko sai ba shi abin nan mallaka sai ka san da ai ni sai zan sa ana ba hakuri da ka doke mutum a bata bunni alaji bunni hawa ayo wa ga wala alaji mun ya bunni ina yi alaji ka gani amma ka kyale shi ni ban tsaya na shi da kai ne sai bari in kira bari ma in kira shi Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam. Alhaji Allah ya gida. Alhamdulillah. Ya iyali ya sanyi. Wallahi alhamdulillah. Wai dangane da gonan nan ce ni kira ka. Wanda muka sai can kauye. Yanzu ga nan ne da ni da Dillali ga munan kusa da Dillali ga yana jan ka. Gonan nan ce. Na je na kai laborori suna aiki amma wai wani bawan Allah sai ya ce wai gonan nan wai gona ta ce tun kakanni ashe subhanallah to shi yanzu kana ji yanzu ganan ne sarkin dillalai na mun magana gaskiya sai ya ce wannan gona ta sarki ce tun kakannin sarki su sun kawo mai gado wannan gona shi kuma wannan yaro uba ne da ya rasu ya ka jiran gado ni ma na ya ka jira ka gane ko to yanzu abin da yake za mu kira su madagwal ka gane ko don a yi to ne ka zo ke man shi to bai da matsala